Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyon mun kawo muku ta sabuwar hanya da za ka samu kati. Kamar yadda dai kuka sani, an yi wani application wai 𝗡𝗡𝗡𝗡 wanda aka ɗan samu kati da shi. To wannan ma ya ɗan yi dai kusan kama da 𝗡𝗡𝗡𝗡. So da shi ma ana samun kati na ɗan rage zafi haka. Okay. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, muna roƙon ku da cewa idan kai sabo ne baka mana subscribe ba, ka daure ka mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Okay, abu na farko da za ka yi shine a duk sanda za ka yi wannan abun, to referral program ne. Akwai referral, akwai kuma wasu tax da ake. Da farko idan za ka yi register, to sai ka biyo ni ta WhatsApp, an aje muku contact ina na WhatsApp. To so sai ka biyo ni ka ce min kana so ka yi register. To so zan turo ma link, sai ka danna ka shiga. Kamar yadda kuke gani, wannan shine link nawa. To zan taba kan shi misali kamar haka. Ina yana WhatsApp ne. To so in ka taba shi, zai kai ka cikin browser naka kamar haka, zai nuno ma wannan so waye din. To kawai zai iya baka ma option kai haka, ko kuma ka danna download din nan kamar haka. Zai zabe ka Play Store or what. To ni so da kawai wannan zan zabi in je Play Store in sauke application din. Gashi ne wannan application da kuke gani, Music X. To sai ka taba install, sai kai download nashi. Okay, bayan ka yi download din shi, to ga alama ta nan inda aka sa open. To so sai ka taba shi open, sai zai kawo ma wannan, sai ka ce allow, ka wuce. To zai kawo ma fuska kamar haka. To da zaran ya kawo ma fuska kamar haka, ga inda aka sa playlist, sai ka zo under playlist. To zai baka zabi country, sai ka ce Nigeria, sai ka ce okay. To sai ka dawo da under playlist inda kake. Yauwa, kana zuwa under playlist zai kawo ma guri kamar haka. To wani sa'in ba zai nuno ma nan din ba, sai ka fita ta application din ka dawo. But in ya nuno ma ga inda aka sa try, to sai ka danna try. Ga inda aka sa go din nan tsakiyan wannan abun, to so sai ka taba go. Zaka kalla already in my balance da yake na taba yi da wayata, za ku ga cewa ina da naira 30 a ciki. To so yanzu na maida nawa dark mode ne. Okay, let's finish to this mode. Okay, gashi nan ni yanzu na da naira 30, sai kudi ya kai 50 zai fita. Ga sa'an da na yi withdraw ya fita. To yanzu duk dai in za ka yi withdraw, shine za ka zo nan ka taba withdraw misali. Nan kuma for instance, number wayan da dama already zai nuno maka sa number waya. Kana zuwa under playlist, zai baka option ka sa number wayan da zaka na cire katin da shi. To so in ka sa number wayan, kawai zaka iya in ka zo withdraw din dai akwai amount din da ya fi 50, to zaka iya amount din da ya kai 50, to zaka iya canza number waya ka tura a sim din da kake so. Okay, domin samun tax din kuma in ka zo nan under lucky money, to in ka danna, wato in za ka samu referral link ɗinka kenan, in ka danna shi, to zai ce ma get some tax, get money 30 now. To sai ka danna go now. A disan kana taɓa go now, kawai already zai kawo ka WhatsApp naka, sai ce ka zaɓi mutumin da za ka tura mishi. Yanzu let Adamu wannan link ɗin zan tura a ni ne. To just za ku ga gashi nan na turo ani. To sai ka dawo nan, sai ka danna get. To daga jaran shi wancan ya je ya register da link ɗin da ka tura mai, to za ka samu naira 30. Sannan a kullum suna ba da tax, wanda za ka je ka shiga ka sauke wani application ko Opera News. Wasu dai application haka su ayo ba su Opera News, su dai application haka. To su wanda in ka sauke su kawai sai su baka 40-50 haka dai. To wannan shine da hanyar da mutum zai samu kati